A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar jihar Kano muna yi wa Allah godiya da muka tsinci kanmu a cikin ibtila'i na masu cutar coronavirus wanda muke a isolation center a nan kwanar dawaki, wanda muna gode wa Allah dangane da kulawa da likitoci suke bamu a wannan guri mai albarka. Muna kuma gode wa gwamnatin jihar Kano bisa kulawa da take a wannan guri na likitoci da magunguna da sauransu. Muna kira ga al'umma na jihar Kano, wannan cuta gaskiya ce, kuma duk mutumin da suke magana akan cewa gwamnati ta yi haɗa baki da waɗanda suke ɗauke da wannan cuta a ce suna da ita bayan ba su da ita kuma kuɗi ake basu, to tsakaninmu da su gaskiya sai dai mu ce Allah ya isa. Kuma alhamdulillah muna samun lafiya, muna yi wa Allah godiya kwarai da gaske da yadda muka samu kanmu a matsayin abin da muka yi kiran shi kaddara. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mutane ku ba da haɗin kai, ku zauna a gidajenku, ku ci gaba da bin ƙa'idoji da hukumar lafiya ta baku da kuma jami'an gwamnati. Ku zama masu bin doka domin zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.